asola apana malan kapana watu juan amman tan kapana rawu juan wasi Yes, kado malida. asola ne kana funan kapana ra hai bari zan da gaisan shura kai ma kitirafu akala ma wahate ce garke akala ma wahate Kana malaga mo. malaka kabuti osime malaka namar ra hamne kana so fulli isan kan dage fisin dage simeti wiya tan jani san gize gurasu wannan akan malaka osuti wa do isnetu ma abu ci ta ci dai ne tiga rafuna kan Tama mai na. ta ta tafi Dogeri, gari da fone. tabni amala Aye. tabni amma ka tabbata Aye. Malaga. malaka na mai sanin shi na Oh, horon si. dubo man ko dage ni Dogeri dois. abon ni time dage ni Dogeri katra bulan jeri kuma kamani. Dois wai tiro rimi timi awzani. Timi awzani ni? Oh, bufete jirane wani gartu. wani ra fara tani Oh, bufete jirane gartu. ummat Amo sigela dois si bet. ai dai Dois si dage dage ni Dage. duba kami bina makka dage ni me Kan dage ni gartu ko full rawal kamne sirti dati. Dogeri singe. asola ta rabunan kai ne kira Kan. kai rabadan Abadan. ala sila na re Nama kau kena beri tanah gartu. Subi halabar digi tolabar. Silingin ni dage ni ba wala kan yan ta kuran mungkin Shalan Malakan. Boy sana aku dari sini. Bapak di sana ada sini. Saya wala. Abo kana kai sakani jari la la hamata. Kana kai sakani. Kana wani kan kai. Wani kan kai kana. Ansora. Me ansora. Allah ansora no akari. Ansora. Me ansora. Meu coração vai ter que meter Ansora me. Ansora me. Ahora es gato. Me abula me. Allahu akbar. Mi hombre era bueno. Hatuna kamera no bos. Oso isan hanna jennu no hatamne. Maru maru. Durante ti meu zabo. Inna. Hatta durante Dios me. Damne magamati. Amma ne gane kan Awo feti barbaado. Fondi barbaado. Dios.